Assalamu alaikum, sunana ma? Sunana Garba Shehu. Sunana Garba Shehu, amma an fi sani na da PS. Da Allah wani rawa na taka ma? Na yi directing. Kuma na rike kamara. Kuma hadda editing ko? Wow, abun ya mun yawa. Da Allah ku rage mun wani abu. Assalamu alaikum, sunana Abubakar. Ni ne wanda na fito a cikin fim na gaigayi. Suna Dandaba. Assalamu alaikum jama'a, sunana Muntari Salu. Ni ne wanda na fito fim ɗin ƙaiƙayi wanda na taka rol ɗin Uban Daba. To assalamu alaikum jama'a, sunana Safiya Isa wacce na fito a suna Suhailat a cikin fim ɗin ƙaiƙayi. Ni na taka rol ɗin ƙawace gurin Fadila, matar Alhaji Mubarak. Kuma na taka rol ne akan ina ba ta gurguwar shawara wacce za ta kai ta ga halaka. Assalamu alaikum jama'a, sunana Muhammad Haruna, amma an fi sani da suna Dan Juma. Na fito a wannan fim mai suna ƙaiƙayi a matsayin aminin Alhaji Mubarak, kuma mai cin duduniyarsa wato mai munafintarsa da sauransu. A ala hakika wannan fim ne mai dogon zango wanda idan kuka biyo mu in Allah ya so ya yarda za mu faɗakar da ku, za mu nishaɗantar da ku game da sa ku murmushi da dariya. To, sunana Jamila Ali. Na fito a cikin fim ɗin ƙaiƙayi. Ni ce mata Alhaji Mubarak. Ina taka rol ɗin ina so in kashe mijina. Na sa mishi magani a abinci. Assalamu alaikum, sunana Sani Rabi'u. An fi sani na da ɗan Sani. Ni ne nake taka rol ɗin Alhaji Mubarak a cikin wannan fim ɗin mai suna ƙaiƙayi. Kuma muna ba ku hakuri da jinkiri da muka yi ba mu kawo muku ci gaban wannan fim ɗin mai suna ƙaiƙayi ba. To amma insha Allah ku kwantar da hankalinku, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku ci gaban wannan fim ɗin mai suna ƙaiƙayi a wannan channel ɗin mai suna M Sani TV. Sabida haka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kar ku manta da liking kuma ku yi sharing. Kun gode. Sunana Alhaji Shehu, wanda kuma aka fi sani da Malam Barau, kuma wanda na fito a baban Fadila a fim ɗin ƙaiƙayi. Ainihin yan fina-finai suka haɗa wannan fim ɗin suka ba da wannan gudunmuwa nasu, in Allah ya yarda ba za a yi kunya ba, kuma muna gode musu. Wato abincin nan dai an sa ne domin ta kashe shi mijinta, duk da irin kokarin da yake mata da kuma mu yabawa da muke mishi akan mun ga iya kokarinsa, sai kuma Allah da ikonsa sai reshe ya ruye da mujiya, sai ga shi ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Assalamu alaikum, sunana Fatima Sani wacce na fito a cikin fim ɗin mai suna ƙaiƙayi. Assalamu alaikum, sunana Rubayya Muhammad, ni ce na fito yar Alhaji Usman a cikin fim ɗin ƙaiƙayi. Assalamu alaikum, ni ce Ruqayya Sulaiman. Na fito a cikin fim ɗin ƙaiƙayi. Ni ce uwar Fadila.